Échanger avec les différents acteurs et partenaires nationaux comme internationaux chargés de la réalisation du complexe charbonnier de Selkadamna pour poser les bases d'une bonne mise en œuvre de ce projet visant la construction d'une centrale thermique de 5200 MW de la région de Tawa. C'est le but visé à travers cette rencontre organisée à l'initiative de la ministre en charge de l'énergie. À travers cette première réunion avec le comité technique national composé de la compagnie des mines et énergie du Niger, Semen, la Nigélec, l'AMPIPS, l'ARC, le ministère des Mines et celui de l'Environnement, auquel s'ajoute dans le cadre du partenariat public-privé le promoteur nigérien Wanda Group et ses associés chinois et indiens de HEI et Kalpataru. La ministre de l'Énergie, professeur Amadou Hawa, veut en effet lancer les couleurs du complexe charbonnier, un projet qui tient beaucoup à cœur au président du CNSP, chef de l'État, qui a ordonné sa mise en œuvre dans les plus brefs délais afin de permettre au Niger de disposer d'une forte capacité de production d'énergie. La réalisation de ce projet nous permet d'être dans la voie sur la souveraineté énergétique tant souhaitée. Permettez-moi de vous rappeler que dans le cadre de la mise en œuvre de ce projet, mon département ministériel a signé le 3 septembre 2024 un mémorandum d'entente avec le groupement Wanda Jime et partenaires, modifié par avenant signé le 10 janvier 2025. Au terme de cet avenant, le groupement Wanda Jime et partenaires s'engage à ses frais non remboursables à réaliser toutes les études techniques environnementales et sociales, économiques et financières nécessaires à la réalisation du projet. C'est dans le cadre de cette étude de faisabilité que nous avons l'honneur d'accueillir les deux délégations, à qui je souhaite la bienvenue et un excellent séjour au Niger. Dans l'espoir que cette première mission marque le début d'une fructueuse collaboration qui va déboucher sur la concrétisation de ce grand projet. Pour rappel, le projet de valorisation du potentiel charbonnier de Selkadamna, dont les acteurs sont ici réunis, est un projet scindé en 4 composantes, dont la composante développement de la mine, la composante construction de la centrale thermique à charbon d'une capacité de 5200 MW, la composante poste en ligne d'évacuation de l'énergie produite et la composante usine de briquettes de charbon pour usage domestique. Aussi, à travers ce projet visant la souveraineté énergétique du Niger, ce sont au moins 3000 emplois qui seront à créer au profit de la jeunesse nigérienne. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau Lahadi ce, Dimansh, 9 ga wata na 9 na Musulunci Ramadan, Hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 9 ga wata na 3 Mars miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, labari mai daɗi da ɗimi-ɗimin shi. A harka na aikin Salkadamma, wato na yankin Tawa, gaba ga takanan matkilo 65 kaɗan. Insha Allahu yana dab da tashi, kamar yadda kuka ga wannan taro da ministir ta abin nan energy suka gabatar a jiya. To dama mun samu labari cewa a ƙarshen watan ainihin wato Fevrier an ce za a tadda wannan aiki na Salkadamma, wanda a cikin wannan aiki kamar yadda kuka ji, can da ana cewa za a samu megawata 600 ne na wuta, ashe ma ba haka nan ne ba.
ashe megawatt 5,200 kenan gigawatt 5,200 ba magana wai megawatt 600 ba, ko megawatt 600 ne su yi ma Nijar yawa sai ta ɗan wasu. To ashe wai megawatt 5,200 ne za a samu kamar yadda kuka jiya. Ayi kasafi, ayi tsarin aiki, Indiya da China abin nan za a kama a yi aiki tukuru a samu a cimma wannan guri. Akwai sharbon, sa'annan kuma akwai ayyuka wanda za a fitarwa yara matasa su samu ayyuka yi. Yaro suna kai kusan 3,000 inda za a ɗauka su yi wannan ayyuka. To alhamdulillah, Allah muna gode maka, Allah ka ci gaba da taimakon ƙasar Nijar, su ku maƙiyan ƙasar Nijar masu gina ma ƙasar Nijar ramu, Allah ka ci gaba da ƙasƙantashe su, ka ci gaba da walaƙantashe su, ka ci gaba da tozartashe su. Wannan ho ita ce Nijar. Kai nuwa da sha Allah, haka Allah ya yi Nijar. Awu, an ƙulla mata makirci, an yi ma shugabannin ta makirci, babu irin magungunan da ba a iya zama kwanan gawai kashi. Wai cikin Najeriya suka samu wani gidan rediyo sun ga game kai da shi 'yan tunubiya. Wato, wai yace wai Nijar ita ce wai alƙalin masu tunu. Kai yanzu mazauni Najeriya, yanzu yaudara ta kai yaudarar da za a yi to a kiri-kiri a ce maka akwai ƙasa na nan ga kusa-kusa cikin Afirka dai, inda an ka hidda Palestine, Gaza, a ce akwai wata ƙasa kusa-kusa na Afirka wadda aka kashe bayo Allah kamar Najeriya, sa'an nan kai ka yarda don baka da hankali. Kina an ɗauke ka ma gaɓu. Au, dama turar da an ka fitar da alƙalumman cewa Tinubu shi ne Allahn ba ta 2 na ko na 3 ko? An ka ce game da cin hanci da rashawa wanda an ka fitar a duniya kwanan baya. To tun lokacin na 'yan Tinubuya suke cikin baƙin ciki da fusata. Wace hayya ta za su bi domin su liƙa ma ƙasar Nijar? Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, bawa Allah na. Babu abin da za ka iya ce ma duniya game da Abdurrahman Chani, babu. Babu, Allah ya hana wannan. Bawa Allah na mutunan arziki na mutunan kirki mai tarihin kwarai. To babu hanyar da za su bi su yi watan ƙarya su ce shugaban ƙasar Nijar kaza. Babu. Yana zan ga wai Nijar ita ce an ta ƙarshe wai ta farko cikin duniya wadda aka kashe mutane, wai 'yan ta'adda sun kai kashe. Kuma kai dan kana mahaukaci wai kai kare da an ɗauke ka gaɓu. Wai kai kare da wagga magana. Jiya ma ni a kallon wani yaro bawa Allah aikin da nafin sun kame suna cewa ce kana nan ga sashen Bello Turji ana kishi ne shina baba a to a kawo kuɗi. Da Allah ka kawo bidiyo kwaya ɗaya wanda ɗan Nijar an ka taɓa tare shi an ka kai shi daji an ka ce shi kawo kuɗi. Bidiyo ɗai na ƙalubalanci mutanen duniya kaf waɗanda ke ƙiyayya da Nijar. Da su 'yan Nijar kid daga faɗi waɗannan labaru aka bidiyo kwaya ɗai wanda an ka taɓa tare ɗan Nijar an ka kai shi daji cikin Nijar an ka ce ana so uwaye ne su kawo kuɗi a kawo shi. Mutanen banza fasikai da ba ku tsoro Allah, ba ku mai da ƙarya komi ba. Kuna ganin wai da ƙarya na za a cin nasara. Ai makareci bai taɓa cin nasara ba a rayuwa dai. Saboda haka Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tuta ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa, da karnan farauta 'yan siyasa, da karnan farautar mawaƙa, da karnan farautar malaman siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare mai girma General de Brigade President de la République du Niger Abdurrahman Chani. Allah ka tsare mu da shi, Allah ka kiyaye mu da shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka kare mu da shi daga sharrin masu sharri, Allah ka kiyaye mu da shi daga ainihin wato makircin makiya, Allah ka karya masa makiyansa ta gaba gare sa, ta baya gare sa, ta dama gare sa, ta hagu gare sa, ta sama gare sa, na ƙasa gare sa. Ya Allah, muna roƙonka sarkin sarauta, Allah ka tsare muna wannan shugaba mai adalci wanda ya zo domin ceton ƙasar Nijar daga makircin turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Maƙiyansa jan fata da baƙar fata na cikin gida da na waje, maƙiyan ƙasar Nijar, Allah ka darkake su,
Allah ka turmuza hantunansu da ƙasa, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka sanya musu musiba a cikin rayuwarsu. Dukkan wanda suke ƙulla ma ƙasar Nijar makirci, da masu rubutu ga takarda, da masu yada labari, da masu haɗi da bakuna, ya Allah in akwai masu shiryuwa da iliminka to ka shirye su. Inda iliminka Allah busassun zukata a gare su ba su shiryuwa, to Allah mun gama ka da su, Allah ka darkake su, Allah ka halaka su, Allah ka saukan musu musiba, Allah ka kaskantar da su, ka walakantar da su, ka mashe su asfala safilina a cikin al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.